Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Star. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni masu daɗi, a yau ma mun kawo muku rahoto dangane da Maulidin ƙasa da aka yi a jihar Kano, Najeriya. Kamar yadda kuka sani, Maulidin ƙasa shi dai maulidi ne da ya samo asali tun lokacin iyaye da kakanni. To, ana yin sa dai a mabambantan jihohi a kowace shekara. Bayan shekara 3 da suka wuce, yau an ka ƙara maimaita shi a jihar Kano, Najeriya. To amma a gurin maulidin an samu faruwar wani abin mamaki ko kuma mu ce abin al'ajabi, wanda har 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke ganin abin a matsayin wani ƙasaitaccen abu ko kuma na ce gawartaccen abu. A taƙaice dai kamar yadda muka sani, a duk shekara idan za a gabatar da wannan maulidi ana samun wani abu na musamman wanda yake ba wa mutane mamaki ko kuma na ce yake ba wa duniya mamaki. To a wannan lokacin ma an kuma samun wani sabon abin mamaki wanda takan iya faruwa ka samu an ce an samu labarin ganin Shehu Ibrahim Inyas a wuri kaza, an samu labarin ganin Shehu Ibrahim Inyas a wuri kaza. Akwai wani shekarun baya ma da aka ce an gan shi a wani wuri a wailari, ya fito a cikin bangon ɗakin wata mata har tana ba da magani, har ana zuwa ana yin dawafi a wurin ana neman albarka. To a yau ma fa an kuma samun irin wannan, amma sai dai ya sha bamban da wancan, kasancewar wannan an gan shi ne a cikin filin stadium na ƙwallon ƙafa ta ƙofar mata a Kano State, wanda wancan kuma a wurin wata mata ce wanda suka ɗauke ta a matsayin waliya, suke kalli zuwa suke wasu abubuwa na kamar ibada za a ce ko menene, suke shafar tabaraki. To amma a wannan lokacin abin ya sha bamban, dan a tsakiyar wurin maulidi da ranar Allah ta'ala Shehu Ibrahim Inyas ya bayyana a sama akan fitila, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Wannan bidiyon yana ɗauke da yadda Shehu Ibrahim Inyas ya bayyana akan fitila. Akwai wa'anda da yawa suke karyatawa, to amma ina ganin idan kuka kalli wannan bidiyon za ku share tantamaku, kamar yadda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke bayyana wa mutane sun ga Shehu Ibrahim Inyas a jikin fitila. Har wata mata tana jin daɗi, tana nuna farin cikinta da yadda ta gan shi ido biyu. Ku biyo mu don ganin yadda wannan abu ya kasance. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Baba ta gaishe, Baba kin gaishe, alhamdulillah, alhamdulillah, Baba ta gaishe. Yana ina cikin fitilun can ko? Baba ta gaishe. Gashi can Baba ta gano shi, gashi can. Wai na kake na jeran nan guda biyu. Allahu Akbar, Allahu Akbar Baba, Allahu Akbar Baba ta gaishe. Baba ta gaishe. Masha Allah. Baba muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu a yau, sai ku kasance tare da mu don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Baba ta gaishe, Baba kin gaishe, alhamdulillah, alhamdulillah, Baba ta gaishe. Yana ina cikin fitilun can ko? Baba ta gaishe. Gashi can Baba ta gano shi, gashi can. Wai na kake na jeran nan guda biyu. Allahu Akbar, Allahu Akbar Baba, Allahu Akbar Baba ta gaishe.